Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu wato Latest Khannyhood. A wannan bidiyon mun kawo muku jerin jaruman Khannyhood mata mafiya kyau a wannan shekara da muke ciki ta shekarar 2024. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ku manta idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribing sannan ku danna alaman ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ku manta ku taɓa alamar liking a wannan bidiyo namu. Mun gode. Da farko za mu fara tun daga jaruma ta Goma har zuwa jaruma ta Daya, amma kar ku manta masana'antar Khannyhood masana'anta ce da take da dubban al'umma, inda wasu suka yi lokaci suka wuce, wasu kuma suna kan lokacinsu, wasu kuma sun daɗe ana damawa da su, inda yanzu za mu faɗa muku jarumai 10 cikin matan da suka fi kowace mace kyau a cikin masana'antar ta Khannyhood, inda yanzu za mu shiga cikin bidiyon namu gadan-gadan. Jaruma ta 10 da za mu fara da ita ce jaruma Aisha Najamu, wasu kuma suna kiranta da Aisha Izar So. Cikakken sunanta dai shine Aisha Abdurrauf, sannan ita ɗin haifaffiyar jihar Jigawa ce da ke arewacin Najeriya. Haka kuma an haife ta ranar 22 ga watan Agusta na shekarar 1997. Aisha Najamu jaruma ce a masana'antar Khannyhood, inda ta fito a fina-finai da dama, amma fim ɗin da ya haska tauraruwar jarumar shine Izar So, inda wannan shirin shine silar ɗaukakar jaruma Aisha Najamu. Jaruma Aisha Najamu yanzu haka tana ɗaya daga cikin jaruman da suke jan ragamar shirin da ake yi mai suna Gidan Sarauta. Haka kuma ta yi fina-finai da dama irin su Fatake, Mijin Mace Ɗaya, Dandalin Tsaro da dai sauransu. To bincike ya nuna mana dai Aisha Najamu ita ce ta zo ta 10 cikin jarumai mafiya kyau a wannan shekara da muke ciki a wannan masana'anta ta Khannyhood. Sai jaruma ta gaba, ko mu ce jaruma ta 9, wato Mira Shu'aib, wadda ake kira da Junaidiya gidan Badamasi. Junaidiya dai cikakken sunanta shine Amira Shu'aib, amma jama'a sun fi kiranta da Junaidiya ko kuma Mira saboda tauraruwar jarumar ya fara haskawa ne a shirin da take yi na Gidan Badamasi, wanda ake haskawa a tashar Arewa 24, inda a wannan shiri ne ta samu wannan suna nata na Junaidiya. Jaruma Junaidiya, ko na ce Amira Shu'aib, ta kasance 'yar asalin garin Jos wato jihar Filato, inda a can ta taso, a can ta yi karatunta, kuma jarumar ta taɓa yin aure, inda ta fara fim ne bayan ta bar gidan mijinta, wato bayan mutuwar auren nata. Haka kuma ta yi fina-finai da dama kamar irin su Gidan Badamasi da kuma fim ɗin da Adam A. Zango mai suna Farin Wata, Shakallo da dai sauran fina-finan da ba za a rasa ba. Sai dai yanzu jarumar mutane suna ganin kamar ta ɗan ja baya da harkar, domin kuwa ba ta cika fitowa a cikin fina-finan ba. To ita ma dai bincike ya nuna mana ita ce jaruma ta 9 da ta fi kowace mace kyau a masana'antar ta Khannyhood a wannan shekara da muke ciki ta 2024. Sai jaruma ta gaba, wato jaruma ta 8, jaruma Rahama Sadau. Rahama Sadau ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar ta Khannyhood da kuma Nollywood, wato masana'antar shirya fina-finai da ke kudancin ƙasar Najeriya, inda ita ma cikakken sunanta shine Rahama Ibrahim, amma an fi saninta da suna Rahama Sadau, kuma an haife ta a ranar 7 ga Disamba a shekarar 1993, inda an muka lissafi daidai shekarun nata sun tashi 31 kenan daidai. Rahama Sadau ta shahara kwarai da gaske, musamman a shirin fina-finan da ta fito a masana'antar ta Khannyhood, wanda wannan fina-finai su ne suka ƙara fito da darajar ta, inda fina-finan sun haɗa da Rariya, Mati a Zazzau da kuma dai sauransu. To ita ma dai jaruma Rahama Sadau bincike ya tabbatar mana da cewa ita ce jaruma da ta zama ta 8 cikin jerin jaruman da suka fi kyau a shekarar da muke ciki ta 2024. Sai jaruma ta 7, wato jaruma Hadiza Gabon. Hadiza Gabon ita ma cikakken sunanta shine Hadiza Aliyu Gabon, amma an fi saninta da Hadiza Gabon. Ita ma jarumar a masana'antar ta Khannyhood an haife ta a ranar 1 ga watan Yuli
1989 a jihar Libreville da ke ƙasar Gabon. Shekarunta sun kasance 35 kenan daidai, kuma jarumar asalin iyayenta 'yan Najeriya ne daga jihar Adamawa, inda ita ma dai za mu iya cewa nan ne tsatson nata, amma ƙasar da aka haife ta shine ƙasar Gabon. Hadiza Gabon ita ma ta yi fina-finai da dama irin su Basaja, Hauwa Kulu, Gidan Badamasi da dai sauransu. Inda ita ma Hadiza Gabon bincike ya nuna mana cewa ita ce ta 7 cikin jerin jarumai mafiya kyau a masana'antar ta KWALIYA a wannan shekara da muke ciki ta 2024. Sai jaruma ta 6 wato Fati Washa. Fati Washa dai cikakken sunanta shine Fatima Abdullahi, amma an fi saninta da Fati Washa. Ita ma dai an haife ta a ranar 20 ga watan Fabrairu a shekarar 1993 a jihar Bauchi, inda shekarunta su ma sun kama 32 kenan. Ita ma Fati Washa tana ɗaya daga cikin jaruman da suka daɗe a masana'antar, inda ta fito a fina-finai irin su Rariya, WADAN da dai sauransu. Inda bincike ya tabbatar mana da cewa ita ce jaruma ta 6 a jerin jaruman masana'antar ta Khannyhood a wannan shekara da muke ciki ta 2024. Sai jaruma ta gaba wato jaruma ta 5 Aisha Aliyu Tsamiya. Aisha Tsamiya ita ma fitaccen sunanta shine Aisha Aliyu, inda ita ma an haife ta a 1992 a jihar Kano da ke Najeriya. Ita ma dai shekarun nata yanzu ya zama 33 kenan. Ita ma dai an haife ta ita ma dai tana ɗaya daga cikin jarumai mata da tauraruwarsu ta haska, musamman a kwanakin baya. Ta yi fina-finai irin su Ana Dara Ga Dare Yayi, Matar Miji na Rudani da dai sauransu. Inda shi kansa sunan nata na Tsamiya wani fim da ta yi ne mai suna Tsamiya ya sa ta sami wannan suna. To ita ma dai bincike ya tabbatar mana da cewa ita ce ta zo ta 5 a cikin jerin jarumai mata mafiya kyau a shekarar da muke ciki ta 2024. Sai jaruma ta 4 wato Maryam Boot. Maryam Boot cikakken sunanta dai shine Maryam Ado Muhammad, kuma ita ma dai an haife ta a ranar 28 ga watan Oktoba a shekarar 1993. Ita ma dai tana da shekaru 32 daidai. Ita ma Maryam Boot ta yi fina-finai da dama irin su Tsakaninmu, Dijangala, Rariya da dai sauransu. Inda ita ma bincike ya nuna mana cewa ita ce ta zo ta 4 a cikin jarumai mafiya kyau a shekarar da muke ciki ta 2024. Sai jaruma ta 3 wato jaruma Hafsat Idris. Hafsat Idris cikakken sunanta shine Hafsat Ahmad Idris, inda an fi saninta da suna Hafsat Marauniya. Inda ita an haife ta a ranar 19 ga watan Fabrairu na shekarar 1984, inda shekarunta suka kama 40 kenan. Kuma ita Hafsat ta daɗe ana fafatawa da ita a cikin masana'antar ta KWALIYA, inda ta yi fina-finai da dama kamar irin su Barauniya, Matar Mamman da dai sauransu. Ita ma dai bincike ya nuna mana cewa ita ce jaruma ta 3 mafiya kyau a mata na masana'antar ta KWALIYA a wannan shekara da muke ciki ta 2024. Sai jaruma ta 2 wato Ummi Rahab. Ummi Rahab ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar ta KWALIYA. Ita ma kuma an haife ta a ranar 7 ga watan Afrilu na shekarar 2004, inda take da shekaru 20 daidai kenan. Sannan ita ma jaruma ce fitatta, domin kuwa ta shiga masana'antar ne tun tana karamar yarinya. Ta yi fina-finai kamar irin su Ummi, Lamba da dai sauransu, inda an yi aurenta a shekarar da ta gabata ta 2023 da jarumi Lilin Baba. To ita ma dai bincike ya nuna mana cewa ita ce jaruma ta 2 cikin jerin jarumai mata mafiya kyau a shekarar da muke ciki ta 2024. Sai jaruma ta 1 wato jaruma Firdausi Yahaya, wacce ta fito a cikin wani shirin fim na Labari Na. Firdausi Yahaya dai sabuwar jaruma ce wacce aka fara gani a cikin shirin fim ɗin Labari Na, kuma a wannan lokacin ta samu karbuwa duba da yadda daraktan shirin ya sa ta fito a wani rol da mutane suka so ganinta, amma aka ce ta mutu, inda jama'a suka dinga faɗar kyawunta da har mutane suke cewa a Khannyhood ba a taɓa samun mai kyanta ba. Wannan shine ya bata damar lashe gasar mace mafi kyau a masana'antar ta Khannyhood a wannan shekara da nake ciki ta 2024. To duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, sannan za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan za ku iya
danna subscribing da kuma liking. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba domin ganin yadda za ta kasance. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai albarka wato Hausa Connect.